kiɗanmu daban, haka ma waƙarmu daban ce, tsarinmu daban, sai na ciki ne zai bambanci. Lamarin babban sha'ani ne, tafiyar namu doguwa ne, Adamawa yau zani dan na hangi iya'yar filo. Tsaya za mu magantu, shin nawa ne wai ƙwaryan nono? Ta ɗaga idanta a take ta yi min wani kallo, ko da na fuskanta zuciyata na ya hakilo. Tsaya 'yar Fulani, ki daina min kallon nan haka, in ba haka ba zuciyata ta shiga shaka. Da marmashinta ta ce mu fa ba fa Fulani ne ba, idan na ta faɗa ba kowa yake yarda ba. Na ce mata na yarda, burina in yi zancen soyayya, don yanayin tarbar da taimun tamkar dai da sanayya. Na yi murmushi na ce an mata ya sunan, ba tare da musu ba ta ce da ni sunan ta Khadija. Na ce mata na gode, ki bani nan ba ta ki Khadija. Ta miƙo mun wayarta a take na ɗauka na bata. Kullum sai na kira Khadija domin kawai mu hira, abu kamar wasa santa na daɗa kai min tsara. Kawai in kin yadda zan turo a yi maganar aurenmu. Ta ce ni ma haka ne a cikin raina, soye mini kamu. Jama'a duka ku shirya, Adamawa za a bikin mu.